Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, bai san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki daya. Bayan ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. A kowace shekara ana samun sabani game da ganin wata tsakanin al'ummar musulmai, musamman tun a baya an sha samun sabani tsakanin malamai da gama garin mutane game da ganin wata. Tun muna yara mun taso muna ganin wasu mutane waɗanda suke cewa su ba za su yi azumi ba sai sun gani. Ba sa dogara da sanarwar da za a yi da sunan cewa a hukumance ga sanarwa nan an ga wata, suna dogaro ne da abin da idan su zai nuna musu. Sai dai dalilai waɗanda aka kawa na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganin magabata na kwarai duka sun sa adadin masu wancan ra'ayin ya ragu, kasancewar dalilan suna karfafar cewa abin da kusa ga ilimi shine matakar an sanar cewa an gani a ɗauka, ba mutum sai ya ce ya gani da idan sa kuru-kuru ba. Kawai abin da ake nema adalai mutum biyu su gani, har da ma wasu ashabul mazahib da suke cewa mutum ɗaya ma ya wadatar. Da kuma daga gefe ɗaya kuma wanda suke sharɗanta mutum uku da masu sharɗanta mutum huɗu. Duka dai wannan sanannen abu ne, ba kuma abu ne ba ga wanda ya haura akalla shekaru 20 a duniya. Ana nan tafiya ta tafiya sai abin yake nema ya zama kamar reshi ya juye da mujiya. A waɗannan shekarun na ƙarshe ana samun cin karo tsakanin abin da yawa daga cikin ɗaukacin mutane suke cewa sun gani da abin da ake sanarwa daga fadar sarki. Misali, da yawa daga cikin malaman addinin musulunci irin su Sheikh Musa Ayyub Lukuwa da makamantansu sukan fito su ce sun samu sanarwa daga wasu ƴan uwa waɗanda suka tabbatar musu da cewa sun ga wata. Haka dai kuma mutane da dama sukan ce sun ga wata, amma kuma sanarwa daga fadar sarki sai ta fito da akasin haka cewa ba a ga wata ba. Wannan shine ya haifar da sabani mai girma, musamman tsakanin wasu daga cikin malaman addinin musulunci a gefe daya da sarakuna da kuma ainihin wasu daga cikin malaman addini waɗanda suke kare janibin sarakai. Duk da yake yana kan halin tafiya, Sheikh Bashir Ahmad Sani Sokoto ya aiko da buɗaɗɗen sako zuwa ga al'ummar musulmai game da batun ganin wata. A cewar sa ba amfani da wani abu shi ilimin falaki ko hisabi domin gano cewa wata zai tsaya ko ba zai tsaya ba. Sabanin abin da muke jin wasu suna faɗi kai tsaye cewa ba za a ga wata ba, wanda hakan shiga hurumin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Saboda wasu uzurra, amma na san da yadda Allah magana da ɗaya ce, shine abin da ya shafi ganin wata. So magana ɗaya dai, ni ba ni Najeriya yanzu, don haka ban iya wani hukunci ko kuma in ce wani abu game da abin da ya shafi ganin watan Najeriya. Sai dai magana guda wadda take tabbatacciya shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi. Ku ɗauki azumi don ganin wata, jinjirin wata, sa'annan ku aji azumi don ganin jinjirin wata. Wata ba lissafin shi ake yi ba, ganin shi ake yi. Wanda duk ya zo maka gabanin lokacin ganin wata ya ce maka za a ga wata ko ba za a gane shi ba, ka ce miki makaryaci. Wannan labari ne kurum. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karantar da mu wannan ba. Na san na yi ta karance har rubutu na akan wannan matsalar, ina ma mutane bayani cewa ba a amfani da astronomical calculations, lissafin astronomy ba a amfani da shi cikin abin da ya shafi harkar ganin wata. Malamai na musulunci sun yi ta maganganu a kai, malamai na jiya da na yau sun yi maganganu masu yawa, cewa kwana ɗaya ko kwana biyu ko kwana uku ko kuma ran da ake dibin wata kamin lokaci wani bai isa fito ya ce za a gan shi ko ba za a gan shi ba. In mun ɗauki littafin Al-Mughni na Ibn Qudama, za mu ga Ibn Qudama ya faɗi haka, za mu ga yana cikin Sharhul Muhadhabi na Imam Nawawi. Sa'annan za mu ga malamai dai ga sunan Birjiksu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da makamantansu. Malamai tun daga su Abubakar As-Siddiqul Akbar har zuwa 'yan autan magabatanmu gabaki ɗaya ba su yadda da lissafi ba. Wani zai buɗe baki ya ce maka, ai jiya ba su iya lissafi ba, saboda annabi ya ce inna ummatun ummiya la naktubu wa la nahsu. To wannan suna yi hadisin mummunan fassara ne. To yanzu da aka iya lissafin, mutum nawa ne yake iya yin astronomical calculations ya zo ya gano watan? Sannan malamai sun tabbatar ko a jiya akwai waɗanda suna iya lissafin. Shi yasa ma annabi ya ce mu al'umman musulmi ba mu yi. Ba mu amfani da astronomical calculation na la naktubu la nahsub. Ba mu rubuta kalanda,
mu ce ga ko kwana nawa zai yi wata, sannan wala na hasubu, sannan ba mu ƙididdige shi, ba mu ko ɗaya ciki. Annabi ya riga ya karantar da mu haka. Mu ba mu yi, mu musulmi. Kirista su suke yi. January sun san kwana nawa zai yi, February sun san nawa yake yi, March, April, May, June, July. Amma watannin musulunci ba wanda ya san ko kwana nawa ne zai yi, 29 ne ko 30 sai Allah. Don haka mutane su yi hankali. Harkan ilimin kimiyya tana da iyaka inda ake iya amfani da ita. Akwai limitation. Ba ko menene za ka ɗauko ka kawo cikin musulunci ka ce za ka yi aiki da shi ba, don gobe wani sai ya kawo maka ma wata na'ura wadda za ta yi masalla a ce ai ci gaban zamani ne, ga na'urar nan ta yi masalla, tun da yanzu ga yanan ka to lissafi da ake yi kace da shi za ka amfani ka gano wata. Duk da Saudiya ba haka suke ba, dibin wata suke yi. Duk da su Saudiya din dibin wata suke yi. Wannan kalandar da suke Ummul Qura Islamic calendar ba kalanda ce da ke tabbatar da ga lokacin da za a ɗaukar azumi ko aji azumi ba, kalanda ce wadda suke yi domin aikin ofis kuro. Amma harkar da ta shafi wata dibawa ake yi. Babban muftinsu gabaki ɗaya Bin Baz ya tabbatar da haka. Ya yi fatawa cewa Saudiya can farko sun yi amfani da kalandar, amma daga baya suka yi U-turn suka dawo suna amfani da dibin wata. Domin shine abin da sunna ta karantar. Duk abin da bai tsirar da jama'a da ta wuce ba, jama'a al'umma ta farko ba, to wallahi ƴan uwa musulmi mu san da cewa wannan abin ba zai taba kubutar da mu ba, ko ba zai taba haifar mana alkhairi ba. Don haka ya zama wajibi gare mu ji tsoron Allah. Wannan lissafin mu ɗebe shi cikin addinin mu, bai cikin addini. Mu dibi wata kamar yadda Annabi ya ce a dibi wata. Wasu sun ce na jiya ba su iya calculation ba su iya lissafi. Shi yasa to nawa iyawa suka yi. Jiya sahabbai akwai waɗanda sun iya wannan lissafin, sun koya ga hannun Yahudawa waɗanda suke garin Madina, suna iya lissafin wata da komi. Amma ko Allah maɗaukakin sarki bai yarda da haka ba, don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yace su aje wannan lissafin da kuma wannan rubuce-rubucen da ake a gano wata nawa zai yi da sauransu, su tsaya su dubi wata. Magana dai an ga wata a aji azumi a yi sallah, in ba a ga wata ba to al'umma a ji tsoro Allah, a cika azumi 30. Wannan ita ce magana mafi tabbatuwa. Sheikh Musa Ayuba Lukwa ɗaya ne daga cikin jajirtattun malamai kamar da muka ambata, wanda yake tsaya akan gaskiya a duk shekara a lokacin da aka zo kan wannan magana, kamar yadda gaba ɗaya watannin da suka gabata jajirtacce ne akan kowane al'amari wanda gaskiya ta farin jayi a cikinsa gwargwadon abin da Allah subhanahu wataala ya fahimtar da shi. A wannan karan malam ya yi martani ga masu cewa a yi amfani da falaki domin ganin wata, tare da cewa ijma'i ne na malamai cewa ba amfani da ilimin falaki domin tabbatar da cewa an ga wata. Yaushe tun gabanin ma ranar ta zo za ku ke cewa kun gano cewa ba za a ga wata ba saboda dalili kaza da dalili kaza. Na'am, nazariya ta ilimi tabbatacciya ce, amma abubuwan da suka shafi gaibin ubangiji subhanahu wataala zato ne kawai mai rinjaye. Ta iya abin da aka zato aka hasashe tabbata, ta iya ya kauce. Amma gina yaqini akan zato wannan ya saba manhaji na magabata na kwarai. Kawai ta yi kaza ya kasance, ta yi kaza ba ya kasance ba, amma kai tsaye suke yankewa cewa ba za a ga wata ba. Hakan ta sa malam yi musu martani game da maganganun da suka faɗi. Abin da ake nema kawai shine shaidu da suke tabbatar da an ga wata, ba wai abin da wani abu ilimin falaki ya gano ko abin da wasu sarakuna suka haɗa kai ba. Kada cika ku da surutu, bari haɗa ku da malam domin ku ji waɗannan tsadadan kalamai daga bakinsa, domin waka bakin mai ita tafi daɗi. Saboda haka ƴan uwa, wannan magana banza da aka yaɗawa cewa Laraba za a yi sallah, magana banza ce. Kun san magana banza? In masu yin tako sun san ba magana banza ba ce, to kamin lokacin su zo su shirya a yi muƙabala da su. Kamin lokacin. Amma in ba su zo suka zauna ba, aka yi magana da su ba, ku tabbata magana banza suke yi. Kuma babu wani abin da ya tabbata ga Alƙur'ani ko ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wai sai sarki ya yarda a yi azumi ko sai ya yarda a yi sallah. Babu wata aya, babu wani hadisi, ba magana sahabi. Ba aya, ba hadisi, ba magana sahabi cewa sai sarki ya yarda a yi azumi ko sai sarki ya yarda a yi sallah. In ko akwai, to a gwada muna, a kawo in akwai.
Allah cewa ya fa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu. A ƙarƙashin wannan aya Imam al-Qurtubi ya kawo magana Imam Malik, yace imamin da ke aiki da hisabi wajen tabbatar da wata na azumi ko kuma rashin tabbatar shi kai ƙarshe ne ko ƙaƙa, to imamin da ka haka nan ba a koyi da shi ba abi ne, wajibi ne a saba mishi. Duk shugaban da ka haka nan wajibi ne a saba mishi, duk shugaban da a haka. Saboda haka ‘yan uwa musulmi mu sani wannan gatana ku lokacinta ya hurce. Yanzu lokacin tsintsan gaskiya ne, in ka yi magana ka kawo aya ko ka kawo hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam. A'a, babu wanda adda izinin ya faɗi ganin wata sai sarki, in jiwa wace aya ya gaya ma kowa ba sai wurin manzon Allah sai na ya faɗa mishi. To muna tambaya wagga magana cewa bai faɗa ma kowa ba, wai ta cikin magabata. Cikin magabata wai ta. Ko ka kiro ta sharhin kana na kanka. In sharhin kana na kanka ba a so. Amma in kana da wani magabaci da yawan ga bayani cikin magabata, ka kawo shi. To in har bai faɗa ma kowa ba sai annabi. To an haɗa ma annabin bai yarda ba, shi ke an haɗa ma shi kuma wanga babba da jikka ka ɗauke shi matsayin annabi ko? In dai Abdullahi dan Umar bai gaya ma kowa ganin wata ba sai annabi, shi ma wanga babba da jikka matsayin annabi yake ko? A wurin ka matsayin annabi yake? Fadar shi irin fadar manzon Allah ce? Fadar shi hadda arna a cikin fadar. Cikin 'yan majalisar shi akwai arna. Manzon Allah yana baƙin ciki idan an ka kashe kahirin da ya zagi ya soki annabi. To amma a faci daga baƙin ciki in an kashe kahiri, in an kashe musulmi bai baƙin ciki. Ka ji abin da ya ce, a kashe Dibora, an kashe Dibora ya yi ta jidali, ya yi ta rikici. An kashe musulmi nawa an haka kashe, kamar bai ji an kashe su ba. Kuma har yanzu yana nan matsayin annabi, hayyo matsayin annabi yake a wurinka. Mutum nawa adda kujeri waɗanda ba musulmi ba a fada shi. Saboda haka wannan magana ka barinta cikin ayyukan da sarkin musulmi ka yi, wanda ya kai rizbilillahi, faɗa muna wanda ya kai. Sarkin musulmi dai dole ya gudda shirka, yana gudda shirka. Ba a shirka a hubbare, ko Lata da Uzza, shirkar da aka yi hubbare ko Lata da Uzza ya ka hannan, ko Lata da Uzza. Kuma ya ce a bari a gai. Ana kai garawa a kabarin shehu ko ba a kai? Duk wata tsohuwa da wanga ta hurce da ɗan bokiti gero a ciki, wai ɗiyarta ta kaso ta aurar suwa, don haka sai ta kai garawa wurin shehu. Ana kai, kuma akwai da tiɓai nan masu karɓar garawar. Wasu su kai atamfa, wasu su kai gero, wasu su kai turare, wasu su kai mi, wasu su kai goro, su kai kuɗi a kabarin shehu. Shehu Usman ya ce duk mai kai garawa ya aza bisa ga kabarin wali ko kabarin wani mutumin kirki, kafiri na, hukunce musulunci ba su gudana akan shi. Karanta Nurul Albabi. To bai san ana wannan ba. Me yace? Ya hana. Su waɗanda sun ka san abin da suke yi sun san wannan kalma babba ce. Gwargwado ina muka ganin ana shari'ar musulunci. Ta Allah saka mana da alkhairi, ya kuma nuna mana gaskiya ce ba mu ikon manta, ya nuna mana ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Hakika azumi ibada ne, kamar da shi ma idi ibada ne. Kuma wannan ibadar an umarce mu ne da biwa Allah da manzon sa biyayya a cikin su, ba an umarce mu ne biwa wasu sarakuna ko su mutane biyayya ba. Da haka muna ƙara wayar da kan mutane tare da kiransu akan su kasance da gaskiya duk inda take. Abin da ake nema gaskiyar nan ta bayyana a gare ka. Bai kamata a ce a rika jin sanarwa daga fadar sarakuna ba cewa a ainihin wato ba ga wata ba, kuma daga baya a zo a ce an ga wata a rama azumi kaza ko wani abu makamancin haka. Amma ta yi sarakuna su ji tsoron Allah, su rika gaya mutane abin da ya tabbata
daga shaidu da dalilai da suka bayyana gare su, ba wasu abubuwa waɗanda suke so abin tsare-tsaren ko koyi da wata ƙasa ba ya kamar Saudiya da sauransu ko wasu abubuwa makamantan haka. Allah ubangiji ya samu dace. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya barka da ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.